bude ido ne farar ya jera ta. Buga tambari buɗa sai a gidan bikin ƴargata. Farin cikin amarya da ango ko a hankali ƴan mata. Yawa karya itace da ke nufi ga amarya sarkin kamshi. Da kaga auduga ko ai da ka san jikinta za ya yi laushi. Sarauniya ta mata ko mai kifi baki laifi sai rarrashi. Dubu diran mutum ɗai nake kira sai ko gafara 'yan mata. Buga tambari buɗa sai a gidan bikin ƴargata. Farin cikin amarya da ango ko a hankali ƴan mata. Neman ƙahon kare mai yin sanin turiyarsa zai sha fama. Baya taskira rufin asiri kama ganin yan gulma. Kawai su gun ado kai da gani tai daban da ladan noma. Kun san zinariya ko daga nesa na ganin kyallinta. Buga tambari buɗa sai a gidan bikin ƴargata. Farin cikin amarya da ango ko a hankali ƴan mata. Buga tambari buɗa sai a gidan bikin gargata. Farin cikin amarya da ango ta kuma hankali 'yan mata. Buga tambari buɗa sai a gidan bikin ƴargata. Farin cikin amarya da ango ko a hankali ƴan mata. Auren so daɗi ango da amarya kun ci gari. Aminu Umar da Aisha Nasir auren ƙauna. Auren so daɗi ango da amarya sun ci gari. Aminu Umar da Aisha Nasir auren ƙauna. Sama a farkon baiti na sai na saka Allah mai girma. Ka ƙaro mun karko ka tsare ni ga sharrin 'yan gulma. Rabbi salatin kaka da dawa annabi mai girma. Sunarsa muke bi dan Aminatu shine gata na. Babbar rana ta zo auren soyayya kwai daɗi. Aminu Umar Aisha ta shi kuyo ta kun faɗi. Ku shigo layin aure kuma a saka ku cikin kundi. Murna ba ta ɓuya a cikin wannan babbar rana. Tajirgin na kwaso ta waga ta zambiya kwaitoci. Zan wake amaryan nan da ango sun auren yanci. Auren 'ya'yan gata auren nan ba wani mai kunci. Amarya ta yi ado a gidan ango za ta yi kwana. Washa mai dashin waka bana yin sanya. Murnar auren ku na suna na baya yin buya. Taro ya kai taro ku taka rawa kar ku yi sanya. Dangi da abokai har da kawaye kowa na murna. Sama kai Amini shawara zan baka. Aisha ta zan matar lura da addinin ta gare ka. Ci da shanta yana a gare ka. Lobin ne ba endin babu challenging. Aisha da Aminin Aisha auren soyayya. Sama kawayen nan na amarya duka suna murnar aure. Sun sa ango sun je riga su suna ta tare. Abokan ango sun wuce wasu asi ose. Kowa yayyo wanka suna murnar wannan rana. Allah kawo kuma na ainihin yayan amarya me za ka shiga wadda wannan rana da Allah ya kawo. Yayan ango Ishaq washa na suna murna. Babbar rana ta zo ta farin ciki rai baya kuna. Yayan nan na amarya suna murnar auren ƙauna. Sai dai ku yi min abuwa da yawa ba na ramo suna. Tajirgin zanyi nasiha ko ango da amaryar ka. Ni ne ke matar ka kar da ka bar ta tayo kuka. Amana an
baka ka lura da Aisha matarka amarya ke maki biyayya aure zai rana yawwa wannan kana gani ka san ba Shawa shani ma nasiha zan yi cikin aure ango sai kai kula da amarya yau dai ta tare ci da sha da tufafin ta ka biya mata duk haƙƙin aure roƙon da nake Allah ya bar ku a tare ku so zuwa gare ka mai karanzir me zaka ce da game da wannan rana Allah ya kawo mu ta daurin auren Aminu Umar dan amarya me zaka ce Allah tabbatar da amma mu shine abin da zaka faɗa to Allah to ciyaman ko me zaka ce game da wannan rana da Allah ya kawo mu ta daurin auren abokinka babban abokinka Aminu Umar dan amarya me zaka ce zan iya cewa Allah ya sanya alheri Allah ya kawo na yan baya Allah ya bada zaman lafiya alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. na'am Dukkan yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. ya ustaz Hira da aminci su kara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa Na'am. hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. na'am Allah madaukakin sarki da ya kamu wannan rana muna matuƙar farin ciki. Eh. Allah ubangiji ya sanya alkhairi amma mu ya kawo namu na yan baya. amma mu to madalla sai yanzu a matsayinka na babban abokin ango me zaka ce game da wannan rana da Allah ya kawo mu ta daurin auren Aminu Umar dan amarya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. amu alaikum salam Wannan rana muna ta ango farin ciki da murna. na'am Mu ma muna fata Allah ya kawo namu kuma wannan dauran aure da Allah ya kawo mu. Allah sanya albarka ciki. Allah kawo zaman lafiya. Allah ka taimake mu shi kuma ango Allah ka tayi riko. Mu ma namu ya zo Allah sa ya ba mu damar yi cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Jama'a salamu alaikum. Tajuddin Ubale Abdullahi Muntukur yana godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana ta daurin auren ɗana cikin gidana ne Allah ya sanya alkhairi alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina na'am man yahdihillahu na'am na'am yanzu da duba wannan ba dai mu da abin da muke bukata da gare ka kyakkyawan fata ga wannan ango babban abokinka kenan ko ni ba abin da zan ce a wannan al'amari wannan kasar gumin al'amari na'am sai dai Allah sanya alkhairi Allah ba da zaman lafiya amma mu shawara ta a gare shi shine shi dama zama ya gaji zo mu zauna zo mu bata ne musamman ma zama da ƴa mace dole sai ya yi hakuri da ita na sa abubuwa sai ma Allah ya kawo naku ko juma da Allah amma alaikum salam akwai tsayi na kusan dai da zan ce na farko da na zo daurin auren wannan babban amini kuma aboki na mu to a takaice dai ina fatan Allah ubangiji ya ba da zaman lafiya amma kuma ubangiji waɗanda ba su ba Allah ya kawo wanda suke da su kuma Allah ya zauna da su lafiya na gode a huta lafiya assalamu alaikum me zaka ce game da wannan rana da Allah ya kawo mu ta daurin auren Aminu Umar dan amarya wa alaikum assalam na za mu iya cewa wannan biki na abokin mu Aminu Umar dan amarya Allah ubangiji ya ba da zaman lafiya Allah ya kawo To, assalamu alaikum. Me za ka ce game da wannan rana da Allah ya kawo mu ta ɗaurin auren abokinka Amin Umar ɗan amarya? Yau wannan rana ce da Allah Ubangiji ya kawo nuna mana ita ta ɗaurin auren abokinmu, wato ko Aminu Umar ɗan amarya. Na addu'a a wannan biki Allah Ubangiji ya saka albarka a ciki. Allah ya kaɗe fitina da dukkan wani abu na tashin hankali. Allah Ubangiji ya kawo musu zuriya ɗayi ba. Mu kuma da Allah ya sa muka yi namu. Na'am. Watanni 10 kenan da yin namu. Na'am. Ubangiji Allah ya ba mu zuriya ta gari. Amin. Allah Ubangiji Allah dan girmanka Allah dan zatinka Allah Ubangiji ka ba mu damar ganin iyayenmu. Na'am. Amin. Iyalinmu. Amin. To jama'a assalamu alaikum. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum salam. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana ta ɗaurin auren abokinmu Aminu Umar dan amarya. Na'am. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Amma ba ta kin shara ba. To amma mun za shi. Abinda za mu gaya masa shi ne. Na'am. Shawarci. Dole aure sai an yi haƙuri a cikin sa. Haka ne wannan. Shi ne takaitaccen bayanin da zai yi. Kai Aminu
ni shawara zan baka Aisha ta zan matar lura da addinin ta gare ka ci da shanta yana a gare ka lobin ne ba ending babu challenging Aisha da Aminu Aminin Aisha auren soyayya sama